Wani kes ne aka tura daga division, zan zo kama wasu masu laifi, to na zo ma ban ma same su ba, shine zan koma. This is nonsense. To maza ka koma division din. Okay. Ka zo ka same ni ina da. Morning. Couple. Na. Ina so ka je ka turo min Inspector Jamila. Okay. Assalamu alaikum salam. Yawa, shi alaji wannan sun kawo kayan nan sun soke to za a yi masa sayi. Ok, masu kayan nan? Sun kawo za a yi masa sayi. A daga Kaduna, amma sun ma yi suke biya wannan. Ok, ai wannan ba sayi din da zai yi bane, sakatariya ke yin wannan sayi. Amma ba matsala bara mu. Dan ni dai da na je ofis na ta da ba ta da sai kai ma yi. Ok, ba matsala. Zango? Allah ka turo min da lawan yana na kasa. Ake? Na ga shi ma zai fitar da masu kasi. Ba matsala. na ga kana wata irin bazorar jami'ai ta yaro kyau take ba ta mutumin nan akwai al'amarin da nake shirya masa. da ka shirya kuma Wallahi daga ni sai Allah sai zuciya ta. ba kamata ni da nake tare da ainihi wani sani ko Yanzu za ka sani mutumin nan ina tunanin cewa in ba mu haɗa da kaidi na mata ba kamar ba za mu cimma inda muka sa a gaba. To amma matsala ta shi ne ni ban da ma'amala da matar da za ta iya wannan abu. sai ne gida ko kuma mata kuma kana tare da ni haka yin maganar mutum ke ma da sai ba kwandon da su dai akwai wata yarinya ko kawata ce ita yarinyar da mutum da muka haɗa da ita to duk abin da muke bukata ko da mu sai ya biya bukata a wajen sa ba dai kana ganin dai inda an haɗa mai da mace ba tukun sa To ka faɗa mata ni kuma ina maka albishir daga naira 1 zuwa miliyan 50 ko sama da haka. Don haƙar mace cimma ruwa. amma yadda na kana ganin ta bayyana ko kuma ba ta ji an faɗo nan kuma ta ba abin da ba
ruwa da kai za mu yaure wannan ruwa muna ta yau da shi babu wanda ya tsira mu biya sai ruwa wannan biyu ruwan mu yayi ba babu wanda ya nema kamar mai bacin ji mu da mun gaji ma gaba da kura ma yayi mana noyi wato abin da ya sa ka gani da wannan kwaci normally dama na san tafiya ce so muna son tare da ita na neme ta ne saboda ina so za ta yi min ƙarin bayani akan maganar wannan yarinya ya ce mu kuma ke sun yarda da ni na san ta da ya gari so na neme ta ne saboda ina buƙatar ƙarin bayani akan wannan kisa neme ta saboda lokacin da muka rabu da ita abubuwa sun canza yanzu wannan abin da zai faru shi ne nake so wanda zai mu ƙarin bayani na san kuma ba zan samu zuwa yanzu ka san abubuwa sun canza to shi yasa na neme ta saboda za ta fi yin sanin komai akan al'amarin gaskiya to wannan shi yasa shi ne zai sa ni ka rike gaskiya Allah zai yi magarkuwa wato wannan da kika gama da shi yaro na ne tare muke aiki da shi don shi da matsala sosai shi yasa so amma idan kika sani a wani da to kisan ni da mawani dai tun lokacin da muka gama so gaskiya ban kara haɗu da ita ba at least ma maybe result ɗinta ma ba ta je ta karɓa ko Oke ka ba da motar? To abin da yake faruwa ka tsaya a aikin nan gabanka. To ba matsala. Wani kamfani kake gyaran motar ne? Wallahi ni ne. Barka da kwana biyu. Yau barkan ku ya rayuwa. Alhamdulillah. Ina za ku je haka ne? Allah mun dan je unguwa ne. Okay. Kaci dai ina motar kuma haka na ganka. Wallahi motar ta samu matsala shine na tura yaro ya je a ya dan kai ta gyara. Shine dan nake jiran sa anan. Kaci hanya kuma ta sake hada ni yake. Wallahi rayuwa kenan da mu. Ayya kar ku damu yanzu zai dawo wallahi. A ba wani abu. Kar ka damu. A ba damu. Ai ya kira ni yana zuwa. Ai ba girman ka bane. Ba girman ka bane shigo a lafiya. Ba ku shigo dai. Ba ku. Cin ribar rayuwa ka rike gaskiya Allah zai yi magarkuwa yarinyar nan fa na fara kamuwa da ta wallahi Allah ta tafi da ni ba wani abu mu karasa gida kash amma Muhammad yarinyar can fa
na cewa ka haƙura da wannan kisa saboda in baka manta ba na taɓa gaya ma cewa duk abin da haƙuri da to rashin cin ina maka magana ne a bisa koyarwa ta dakata a bisa koyarwa addinin musulunci bata ce in an cutar da ni in nemi haƙƙina ba ya zan fahimce ki kina gaya mini cewa wai saboda koyarwa addini ne kike ban wai in haƙura saboda an cutar da ni so ni zan nemi haƙƙina idan kina ganin cewar ba za ki iya yi da wannan kes din bane ki gaya mini ni zan tafi gaba zan nemi haƙƙina dan na san zan samu amma ba na son ƙara jin wannan maganar daga bakin ki cewar saboda koyarwa addini ne na samu tarbiyya addini yadda ta kamata kawai idan za mu yi magana ne da ke mu yi kawai tarbiyya na riga na gama samun wacce zan samu kuma ba dan kasancewar ki ma jami'ar 'yan sanda ba da ke ba ki da matsayin ma da wai ina harkokina na kasuwanci na ki dinga kira na yau ki kira ni can gobe ki kira ni nan wajen wannan ma ya saba wa aikin ku na 'yan sanda masu karamin karfi da aka cuta da aka tama koya min aiki na zaka yi ko kuma ni kake yi kana nufin ban san abin da nake yi ba ko ban san alamu sun nuna haka ya kamata ka san ba wai ina nufin kakura da karan nan saboda na kasa ne ko kuma saboda ba za a biya ma kamar yadda kake da ake ita ma tana ko ba haka ba su abin kowa haƙƙinsa mana me ya laifi a ciki a ba ta haƙƙinta a bani nawa that is what I'm looking for kinga idan ba za ki iya da nan ba ki bani dama zan je in nemi haƙƙina a gaba ki releasing din kes din daga station na ni zan nemi haƙƙina a gaba tunda ke na ga cewar ko da yaushe da magana da kike ga mini na ga dai alamun so kake ka koya min haƙƙina amma dai so kina nufin daukar gara kenan yin kyauta na gode haka na yi tsammani kafin faruwar hakan daman na yi tanadi na gode ku yi subscribe sa'annan ku danna ƙararrawa ku yi liking ku yi comment sa'annan ku yi sharing